So, assalamu alaikum warahmatullah. So, kamar yadda a kwanakin baya muke yin wannan na wannan AI ɗin nan. So, mutane da yawa ba su san yadda ake yin stitching ba. So, kuma da yin stitching da haka ne mutane za su samu riba sosai. So, za su ƙara samun coin nasu. So, farko idan kuka riga kuka yi login nasa, duk da idan ka yi awa 24 ne baka shiga ba dole sai ka sake yin login nasa. Amma idan baka riga baka kai wani lokacin ba, so ba sai ka yi login nasa ba. In kuma dai ya buƙata shi kenan sai ka yi. So, abu na farko dai shine za ku danna nan wajen right ɗin nan sama za ku gani. Za ku ga gurin a ciki haka da akwai ɗan ɗigo ja za ku gani haka, mutumin da bai yi claiming nasa ba kenan. So, sai ku danna wajen. Idan kuka danna za ku ga ya ba ku option guda biyu haka. To, wannan na ƙasan nan shi za ku taɓa. In kuka taɓa shi, so kamar haka. To, idan ya kawo muku zai kawo muku duk abin da za ku yi claiming nasa kenan. Za ku gan shi a nan a rubuce da yake ni na riga na yi ne. So, abin da za ku yi kawai sai ku danna nan claiming all ɗin nan za ku taɓa. Idan kuka taɓa shi, sai shi kenan za ku ga ya yi claiming. Za ku ga ya yi claiming. To, idan kuka yi claiming nasa abin da za ku yi to a nan ƙasa akwai gun da aka sa staking. So, yanda ake yin staking nasa shine, so ga shi nan ƙasa. Nan ƙasa nan za ku zo ku taɓa. Idan kuka taɓa wajen, sai ku ɗan jira shi kamar haka. Da yake yana da ɗan nauyi. To, idan kuka jira shi, to sai ku ɗan jawo haka sai ku scrolling zuwa ƙasa haka. Zuwa ƙasa haka, zuwa ƙasa haka. To, sai ya kawo ku nan. Idan ya kawo ku nan, ga shi nan. To, sai ku zo nan wajen shi kenan sai ku taɓa wajen. Kamar haka. To, idan kuka taɓa, to shi kenan za ku ga abin da kuka yi staking nasa wanda kuke yin staking a baya kenan. Ga shi nan za ku gan shi a nan wajen. To, sannan kuma sai ku taɓa nan market ɗin nan. Tunda ku staking kuke so ku yi yanzu, to nan za ku taɓa. In kuka taɓa haka, kamar haka. To, ga shi nan za ku ga abin da zan yi staking nasa yanzu. Abin da na samu a wannan satin kenan. Ga shi nan a ciki. To, baya da haka kuma sai ku taɓa nan gun da aka rubuta staking. Shi kenan. So, za ku gani. Nan in kuka duba za ku ga ina da guda 9,000. So, ga shi kuma zan ƙara yin staking ɗin wani. So, haka. So, sai ku danna wajen da aka rubuta staking ɗin nan. Idan kuka danna za ku jira shi. Za ku gani kamar haka. Kamar haka za ku ɗan jira shi. So, kamar haka. Yauwa. So, ga shi nan. In kuka duba a nan sama za ku ga ya rubuta mun successful. Ga shi nan har ya gurin ya ɓace ma. To, shi kenan. Idan kuka duba nan za ku ga balance ɗina ya ƙaru. Ya zama 11,000. Da ina da 9,000 yanzu kuma na ƙara ya zama 11,000 kenan. To, sannan kuma in so kake za ka cire gaba ɗaya, ga shi nan wajen on staking ɗin nan za ka taɓa. Idan ka taɓa haka, idan ka taɓa kamar haka, so ga shi nan. Za ka gani idan duka staking ɗin za ka cire, to ga shi nan a gefe market ɗin nan za ka taɓa. Idan kuka taɓa shi kenan sai ku danna on staking shi kenan. To, mu da yake staking ɗin zamu yi sai mu bar shi a nan ɗin kawai. Sai muyi staking ɗinsa. Allah ya bamu sa'a. Wannan project ɗin gaskiya airdrop ɗin nan nasu in sha Allahu muna kyautata masa zato. So, don haka duk wanda bai fara ba, so zai iya farawa yanzu. Zai iya farawa yanzu. Zan sa muku link ɗin in sha Allahu duk wanda bai fara ba sai ya fara. Kawai Twitter account naka za ka yi connecting da shi. Sannan sai ka je MetaMask sai ka ɗauko address na Ethereum sai ka yi pasting nasa. Shi kenan. Kana zuwa buɗewa ma zai nuna maka simple. Ba shi da wani wahalar buɗewa. Sai kullum kawai mutum zai zo ya dinga yin text. Yauwa na manta ma ban nuna muku wajen ba. So, sannan akwai nan ƙasa. Kullum mutum zai zo taɓa zai yi text a wajen. Kamar haka. Idan kuka taɓa wajen, to
zai kawo ku kamar haka. Idan ya kawo kamar haka kun za ku ga duk text ne wannan. A wannan text ɗin sati ne suke sawa gashi nan wannan 1, 2, 3, 4, 5 ɗin nan. To iya waɗannan guda biyun su ne wanda ba na sati ba wanda kullum shi ake yin sa. Shi ne. In sha Allah wannan shi ne dai a taƙaice yanda ake yin sa. Allah ya taimake mu, Allah ya bamu sa'a.